Assalamu alaikum, barka da zuwa. Kamar yadda kuka sani yau kuma na kawo muku tsaraban yadda zaki karɓi bashi cikin sauƙi. Yes, kin ji ni daidai. Irin kin shiga wani hali kina buƙatan kuɗi ta gaggawa amma baki san inda zaki je ki samu bashi ba. Ko kuma amma mu yawanci abin nan based on nazari da muka yi na ilimi da kuma bincike na kuɗi ba cika son ka je ka karɓi bashi don ka yi for your consumable abubuwa ba. An fi so in za ka karɓi bashi ka karɓi good abin nan debt kenan ko bashi mai kyau shine wanda za ki investing a business naki ki amfani da shi wajen business da su ba. Idan har kina so ki karɓi bashi domin bunƙasa business naki da dai sauran abubuwa za ki shiga abin nan za ki amfani da Palmpay. Idan kin shiga Palmpay akwai inda zai kai ki wajen karɓan bashi kai tsaye kuma nawa ne za ki samu kai tsaye bayan kin gama amfani da shi ki biya su kuma ki samu riba. To da farko bayan kin shiga Palmpay kin yi rajista da su karki mata ki danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon mu domin samun wannan link. In kin danna kin shiga za ki danna wannan loan icon ɗin. In kin danna loan icon gashi nan zai kawo ki kin ga yanayin bashin ma kala biyu ne amma yanzu for now tunda ni starter ne ga abin da ya kawo min flexi cash loan safe and quick low interest rate kun kala as low as 0.1% interest. Kuna ji akwai wanda zai baki bashi da abin interest rate nasu kaɗan ne long repayment abin up to 6 months za ki biya kuma first abin disbursement within 2 minutes zai baki get loan amount kin kalla use evaluation da dai sauransu. In kin shiga get loan za ki danna while using app allow manage phone call amma kuma akwai verification ɗin da za ki yi kafin ya abin naki. Idan kin gama wannan verification process ɗin bana so in shiga ciki. In kin gama verification process ɗin zai baki 500,000 ne da dai sauransu based on bayan sun gama verifying naki su ga mene kika samu. In kika abin nan za su baki loan ɗin kuma ki amfani da shi kuma ke za ki seti na duration ɗin da kike so ki biya wannan kuɗin da dai sauransu kuma za ki samu cikin sauki within 2 minutes. Wani kalan emergency kika shiga idan har kina buƙatar kuɗi za ki iya shiga abin ki ɗauki bashi kuma ki biya su a yadda suka tsara. Don duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo sai mu haɗu da kowane sati. Bye bye.